Babban dalilin da ya sa muke ƙaunar Hadiza Gabon shine kyawawan ɗabi'unta. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a channel ɗin nan mai suna Su Dangi Hausa TV. Idan yau ne karanka na farko a wannan channel ɗin, ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Hadiza Gabon shahararriyar jarumar fina-finan Kannywood ne wanda aka fi sani da Hadiza Gabon. Ta shahara a cikin fina-finan Hausa, sannan tana da jama'a a faɗin duniyan nan. Hakan ya sa suke ƙara ƙaunarta a koda yaushe. A yau ma 27 ga watan Mayu ta yi ƙoƙarin kira da a daina aibanta abaya, domin abaya shiga ce ta mutunci da mutuntaka. Hakan da ta yi ƙoƙarin jan hankalin mutane sosai da sosai da su hankalta a daina abaya challenge, kamar yadda aka yi ƙoƙarin a ɓata abaya, inda ta yi ƙoƙarin yin shiga ta doguwar riga. Hakan ya sa masoyanta suka kasance cikin farin ciki da ƙara ƙaunanta, saboda kyawawan ɗabi'unta a kodayaushe bayyana yake. Ku ci gaba da bibiyar Su Dangi Hausa TV domin samun labarai masu ƙayatarwa.